yanzu kuma wasu aikin su ma kenan. Annabi aka ce masa duk wanda ka masa wa'azi ya ƙi bi, to ba mu ce kai ta bin diddigin sa ya ka gano me sakon da yake mana ba, in ji Allah. Yanzu dala wasu ba aikin su ba kenan, su zanna temple suke da shi, banda gulma da bibiyan mutane da 'yan mata, wance tana kaza wanne yana kaza, mutum ya zo wai laifi tudu ne ko, to karka yadda ka fada daga cikin wannan mutane. Fama arsalnaka mu tura ka ba alaihim akan su hafiza mai kiyawo ayyukansu. Ka je ka dinka dubo meye wane yake yi, ni wani sana'a ne wane yake yi. Bari in giya muku wani abu, akwai sana'un da ake yin su yanzu ake kuɗi, sai ka ga mutum ya ce maka wai wani nan kan fa kwanan nan ya kuɗi. To kai in baka wuce baraba ya za ka yi kai kuɗi ne? Shine a yanzu ba a yin kuɗi sai ka hau social media ka watsa kasuwancinka, amma kullum kana nan kana tare da biskit janka da manja kana aunawa, baka da wani platform a TikTok ko a Facebook. Iya mutanen anguwanku nan da suke zuwa su yi ta karɓan bashi naira 5 naira 20 a nan za ka ƙare. An gane yanzu akwai abubuwa da yawa da za ka fara harkan kasuwanci ka bunƙasa shi, wata 5 zuwa shekara 1 ka zama multibillionaire. Amma mutane suna nan suna ta zanne, an kashe zuciya. Yanzu a yau din nan ina so in muku hanyar kowa ya samu naira miliyan 5, abu ɗaya na bukata a janku babu, an zanna kaɗai. Yanzu CS nan ba kowa yake da shi a nan ba, ita kuma gwamnati ba taɓa taimaka maka ba idan baka tashi ka zama ka gina abubuwa da yawa, kana da kamfani, kana da kaza ba. An gane? Kamar mutum ya su ɗauke ka aikin gwamnati ko primary certificate baka da shi, ya zai da kai? Dole ya tura ka gadi, haka ne? Ko masinja. To da haka yan uwa a tashi, wannan majalisi namu duk abin da yake zuwa na alkhairi da wayewan kai yadda mutane za su samu kuɗi, su yi kuɗi kuɗan kathiran. An gane ko? Za mu gaya muku kuma in Allah ya dauka hanyar za mu tallafa don a samu wannan kuɗaɗen, za mu tallafa muku insha Allah. Ni dai abin da nake so ku min, kowa yi CSC, ka ajiye shi standby. Me za ka yi? CSC nan kuma yana fitowa da tin number ne, da shi ake cika duk wani form da ake samun tallafi a gwamnati. An gane? Masha Allah.